ni zan baka tabbacin cewa insha Allah kowace bangaren arewa kowace bangaren Najeriya za ta amfana a cikin gwamnatin mu nan. An zabe mu a Borno, amma an zabe mu a kasar Kano, an zabe mu a Katsina, an zabe mu a Benue. Ba inda fadin kasar nan ba zabe mu ba, har ma ila inda ba zabe mu ba akwai haƙƙin su akan mu. Ai mulki daga Allah ne, kuma tunda Allah ya bamu ragamar mulki, insha Allah za mu yi gwagwaron karfin mu mu yi al'umma adalci. Ranka daɗe bayan zaɓen ku da aka yi, an samu cece-kuce da yawa akan yanayin yadda aka yi zaɓe, a ce ku an rantsar da ku kun hau mulki, akwai wani sabon shiri da za ku kawo ne yadda za a gudanar da zaɓe karɓaɓɓe? Malam, gaskiya mutane ba sa son gaskiya ne, ba ta ba ingantaccen zaɓe kamar yadda aka yi namu ba. President Buhari ya taɓa faɗuwa a Katsina ne, amma zaɓen bana ya faɗi a Katsina. Ashwaju Bola Ahmed Tinubu ya taɓa faɗuwa a Lagos, ya faɗi a Lagos. Ifeanyi Okowa bai faɗi a Delta ba. Dati Baba Ahmed bai faɗi a Kaduna ba. An yi ingantaccen zaɓe. Su dai su rungumi kaddara, Allah ke bada mulki, su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi bautan kasa. Za ku yi inganta zaɓen a gyara kurakuren da aka samu? Babu wani kurakuren kirki da aka samu, gaskiyan abun kenan. Kawai mutane.